wallahi yasa duk duniya ba mu da wani abin da ya kai shiriya ya zama za a kira sallah ka je kai azumi zai zo kai Allah ya ce kai zaka kwatanta yi ya ce a bari kana kwataita ne santa to wallahi kai sa'a babu wata riba da ta kai wannan a rayuwa kowanne soki burutsu da kake gani wallahi kare baka sha'awa mafi girman riba shine zama tsakaninka da Allah iya da kyau in ka samu wannan to ka ci riba akan ko menene a rayuwa Allah ta'ala ya kara kyautata alaka tsakaninmu da shi amin